malamai ana cikin wannan ibtila'i tu suna gani addinin musulunci Allah ya haramta ma kanshi zalunci, amma wannan abu da aka kawo mana cikin wannan shekara ɗaya zalunci ne. Amma malamai ba za su yi magana ba sai yanzu da yara suka yunkura suna son su kwato ma kansu yanci, su kwato mana yanci, sannan malamai yanzu suke fitowa suna cewa suna haramta abu. So ni kira na shine cewa wannan zanga-zanga da yara suka yi, kundin tsarin mulkin Najeriya yanzu demokrasiya muke, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su yanci, ya ba kowa yanci ya fito ya nuna fushin shi ga gwamnati, amma komai zai yi yayi shi cikin lumana ba tashin hankali ba, kuma jami'an tsaro su kare shi. Wannan yanci ne na kowa a ƙasar nan wanda zai ya nuna cewa abinda gwamnati take bai kamata ba, don malamai ba su faɗa musu. Da kai maganar malanta, su malamai suna ta cewa kada a yi zanga-zangan nan, suna ta ankarawa, wasu suna kawo hujjoji daga tanade-tanade na addini, wasu kuma suna nuna irin yadda a wasu ɓangare na duniya aka yi zanga-zangan nan kuma abin bai haifar da ɗamin ido ba. Shin ya kake ganin ya kamata matasa su rungumi wannan shawara da gargaɗi ma da malamai suke yi domin mutunta dai a samu zaman lafiya? Wato ba yadda za a yi Alhaji Zaharuddin zaman lafiya ba zai yiwu ba in akwai zalunci, kuma zalunci ake kuma malamai suna gani. Babu inda za a samu zaman lafiya da zalunci. Haka kuma Shehu Usman Dan Fodio ya ce daula za ta dawwama ko babu addini in akwai adalci. Amma in babu adalci ko komin addinin wannan daula ba za ta dawwama ba. Abinda muke gani kenan, ana mana zalunci, babu yadda za a zauna lafiya. Malamai, abinda ya kamata ku yi magana tunda ku kuka kawo wannan gwamnatin ta muslim, jama'a suka ji ku, suka yarda da ku, suka girmama ku, suka yi wannan zaɓe. Amma cikin shekara ɗaya muka ga azabar da bamu taɓa gani ba a ƙasar nan, ko lokacin da wanda ba musulmi ba yana mulki. Amma ku kama bakinku ku yi shiru malamai, sannan ku ce yara kar su yi zanga-zanga. In ba su yi zanga-zanga ba, me za su yi? Me za ku yi masu? Gobe za ku saukar da kuɗin abinci? Za ku kawo masu tsaro? Ba aikin ku ba ne, aikin waɗanda muka zaɓa ne su je su wakilce mu, su zo su ba da bayani yadda gwamnatin take. Ko kuma ku kira su masallatayyanku, sanatoci da waɗanda 'yan National Assembly, su zo masallacinku su ba jama'a bayani me yasa ƙasa take yadda take. Ku aikinku ku ɗaga baki ku yi ma gwamnati huduba wadda ba ku yi. Bari in gaya maka Alhaji Zaharuddin, na je masallacin Juma'a a Abuja, ana huduba, ina zaune kusa da matasa, 'yan keke na fef, 'yan masu yanke kumba, 'yan masu yada goro. Limami yana ta magana yana cewa wannan tsadar rayuwar da ake ciki yana dai ta kwane-kwane. Ai ta addu'a, ai lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an samu wa'annan tsadar rayuwa, laifin jama'a ne, ai ta addu'a, 'yan kasuwa kaza kaza. Wallahi matasan nan da ke kusa da ni sai suka fara tsaki, kace ya zai ce haka, ya zai ce haka, ya zai ce haka? Mun zo nan muna yunwa, mu za a ce laifinmu ne yadda ƙasa take? Sai da agama sai na tambayi yaran nan daga ina suke. Yaro ɗaya yana daga Faskari, ɗaya daga Kankara, ɗaya daga Malumfashi, ɗaya daga Marado. Me ya kawo ku Abuja? Duk sun gudo ne wannan rashin tsaro, sun zo su samu wani abu su aika ma iyalinsu. Sannan malam liman ya zo yana cewa wai laifinsu ne. Dalilin da liman ke cewa haka, cikin masallacin akwai gwamnoni, akwai sanatoci. Wato malamai irin wa'annan taron ne ya kamata ku yi mahuduba. Shugabanni suna da haƙƙi da ba su saukarwa. Mutane na cikin wannan azaba don zaluncin da shugabanni yanzu ke yi. Mu lokacin shugabanninmu, lokacinmu, malamanmu ba su zuwa wurin gwamnoni ko 'yan siyasa. Gwamnoni ko 'yan siyasa ko shugabanni suke zuwa wurinsu kuma su yi masu huduba. Farfesa, yanzu misali kana son ka ce
kana ka samu wasu daga cikin malaman Najeriya da su ba sa irin waɗannan ne, koko dai kana son kai makuwa kudin goro, duk da ana ganin wasu daga cikin malaman nan suna hawa mumbari tun kafin yanzu suna cewa gwamnati ta yi kaza, har ma wasu malaman ma suka samu matsala da gwamnati a baya. Da kyau, kuma duk malamin da ya samu matsala da gwamnati, wallahi tallahi zai fi kima ga wurin jama'a, ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, dan aikin malinta kenan. Ba ka zo kana faɗin abubuwa ko kana ɓoye gaskiya ba. Ba duk malamai ba, kuma malaman da nike magana kansu sun san kansu. Malaman kuma da ke hudu ba suna faɗin gaskiya, sun san kansu. Amma a arewa Alhaji Zaharuddin bamu taɓa ba. Bamu taɓa lokaci ba cewa yanzu yara suna nuna ma malamai yatsa. Mun kawo ga wannan lokacin. Dan yara na gani, yara sun yi biyayya. Amma farfesa, ya za a yi a ce kasance idan har ka ce bamu taɓa kawo wannan ba, mutanen arewa da aka san mutunta babba, mutunta malamai, mutunta shugabanni, a ce gashi mun tsinci kanmu babu wanda zai gaya mana mu ji misali a matsayin mu na al'umma. Bacewar al'umma kenan, abinda kowa ya kamata ya yi nashi, daga manya, daga yanzu babu wani babba a arewa da zai tsawa ta aji. A arewa babu yadda za a yi da malami ko sarki ya magana jama'a su keta wannan maganar. Amma ana cikin masifa yanzu, Allah ya kawo mu lokacin da waɗanda ya kamata su daga murya, waɗanda suka kawo mana wannan abun, waɗanda suka saida wannan masifar, malamai ku ya kamata ku daga murya yadda wallahi yau a arewa inda malaman musulunci za su taru. Su je wurin shugaban ƙasa, duk wannan abin da ake duk za a canza shi. Duka sun sani kuma, amma sai su zauna sai